Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na mako. Shirin da yake kawo muku al'amuran da ya faru a sati ko mu ce a makon da muke ciki. A wannan shiri zai dinga kawo muku sababbin abubuwa a kowanne mako da kuma manyan baƙi da za su dinga halatto wato ziyartar wannan zaure namu a duk lokacin da za mu gabatar da wannan shirye-shirye na mako. A wannan rana muna tare a zauren namu yana tare da babban bakon da muka gayyato shine Autan FBH daga dan dambe daga bangaren Gurmada. A hannun dama na akwai Malam Musbahu Kano YouTube. A hannun haguna kai. To Malam Musbahu kafin mu dora na san muna da abubuwa da yawa. Wannan shiri jiya kamata a ce mun gabatar da shi jiya Alhamis. To amma sakamakon ayyuka da yawa ya zama mun dawo da shirin a wannan rana ta Juma'a kenan. To Malam Musbahu na san muna da abubuwa da yawa. Na farko akwai sakonni na yan dambe da aka aiko da shi wanda mun bada a al'ada da muna reviewing abubuwan da ko da mun bada zamu fice wani ya bada kaza wani ya bada kaza wani ya bada kaza a wannan mako. To na san kafin mu zo ga wannan shiri na san kana da abin da zaka ce kafin mu dora ko. To da farko dai assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu kamar yadda kuka saba kuke biyo mu saboda kamar yadda muka muku alƙawarin cewa za mu zo mu kawo muku wannan lissafi ga baki daya a jiya muka yi to saboda abubuwa sun yi yawa sai muka shigo yau Juma'a za mu wannan. Amma Ali Muhammad abin da zan duba mu tafi kawai direct kan shirin saboda duba da yanayin lokaci dan mu yi abin a takaitaccen lokaci inda zai gabata. Sai ka fara lissafo wannan sannan kan ka ga lissafo nawa kuma sakon da aka turo wa shi wannan yaro shi ma sai a bashi sai kuma mu yi sharhin abubuwa tare da shi gaba ki da wannan lokaci. To Malam Musbahu ni dai ta bangare na kaman ka san jiya mun zauna mun mika sakon da aka ba Autan Mamman a wannan lokaci. To zamu iya cewa dai a wannan sati za mu ce ni da ta bangare na wanda mun mimika sakuna din amma dai za mu yi reviewing abubuwan da ya faru a wannan sati. Akwai Ibrahim Gwanja dan mutan Kebbi ya aiko da wato Ibrahim Gwanja dan mutan Kebbi ya aiko da 3,000 yace ni in dauki 2,000 yace a bawa Bahagon Alkawoje naira 3,000 shine wanda na bawa muka zauna da Bahagon Alkawoje muka bashi wannan 3,000. Ali Muhammad ai ko karanto su zaka tare tunda duk sako ya riga ya zama muna fara dai mun babba da saboda ka san wani in yaga zai dauka ko sabo ne ba sabo bane wannan already an riga an mun fada a shirin abin shi Ibrahim Gwanja ya aiko da Bahagon Alkawoje 3,000 5,000 yace in dauki 2,000 a ba Bahagon Alkawoje 3,000 kuma an bashi. Sai Alhaji Yusuf Karo wanda ya aiko da 10,000 yace a ba Autan Mamman 9,000 ni in dauki 1,000 kuma wannan shi ma ka ga mun isar da sako. Sai Alhaji Sa'idu kai jikan Mato ko daga Algeria dan asalin kasar Niger wanda shi ma ya aiko Bahagon Ali Kawoje naira 4,000 shi ma mun mika wannan kuɗi yace ni in dauki naira 2,000 ko shi ma mun mika wannan sako yace Lagada a bashi naira 1,000 kuma shi ma wannan Lagada mun mika masa wannan sako har ma yayi bidiyo mun aika masa da shi ko. Sai Adau Kwaro dan Niger mazaunin Libya wanda shi ma a wannan sati dai jiya shi ma ya aiko da naira 5,000 yace a ba Autan Mamman naira 2,000 ko mun mika Autan Mamman yace Bahagon Autan Mamman naira 1,000 sai yace a ba wa dan Yalan Tula naira 1,000 sai yace ni in dauki naira 1,000 shi ma dai sakonan sun isa ai jiya kai ka gani ko yawa. Sai wani Suleiman dan nan Maraban Yanya ne shi kuma aiko wa Lagada naira 5,000 wannan sakon na Lagada shine zamu aika masa da shi. Sai Aliyu wanda shi aiko da naira 1,500 yace a ba Lagada naira 1,000 yace a ba abokin damban Lagada naira 500 shi ma wannan satin ne duka. Sai Abubakar Alfa mai Fafcom ko in ban yi kuskure ba dai kaman wannan har ma yi mana gyara ko birnin Kebbi sabuwar kasuwa ya aiko da 3,000 yace a ba Autan Mamman naira 2,000 yace in ba wa Ramadan naira 500
yace ni in dauki naira 500. Yawa sai Bala Ibrahim dan Kano mazaunin Imo Iwere ko shi ma ya aiko da naira 10,000 yace a ba ni in dauki naira 2,000 a watan mamman a bashi naira 8,000 wanda shine muka ba a tamamman jiya sako ko sai wani bajamushe ba'ari ne dan Jamus ana ce masa Sirajo dan Maradi mazaunin Kwanni duka a Niger din dai a Maradi yake shi dan Maradi ne amma mazaunin Kwanni a cikin jihohin Niger din ne ya aiko da naira 3,000 yace ni in dauki naira 1,000 a bawa Musbahu naira 500. Sorry kai yace ni in dauki haka ne yace ni in dauki naira 1,000 Musbahu 500 autan mai takwasara 500. Autan mai takwasara na baka 500 jiya ko yawwa to na ba autan mai takwasara ka inda ban yi kuskure ba haka ne ko 3,000 yace ni in dauki 1,000 Musbahu 500 gashi na rubuta autan mai takwasara 2,000 kenan ko sai yace autan mamman 2,000 na ba autan mamman jiya ai na karanta shi jiya ma na ba autan mamman 2,000 sai ya haya shi ma jiya sakon sa ya isa wanda ya da naira 6,000 wanda muka dan yi mista muke ta mai clever mai kungiyar kwallon kafan nan wanda haye mana ya dan yi mana gyara a comment section din mu ya haya mai clever ko Sheka Kano wanda shine ya aiko da naira 6,000 yace ni in dauki naira 6,000 yace autan mamman 5,000 ni in dauki naira 1,000. Okay. Wanda shi ma mun ba autan mamman jiya ai na gani yawa sai waye ne ina ga ta bangare na dai gaskiya shikenan malam Musbahu wannan sakonnin duka ta bangare na. To alhamdulillah masu kallon mu da sauraron mu wannan sakonni ne wanda suka gabata aka bayar da su muke gaya muku da wanda suke a gurguje kun ji Ali Muhammadin da ya karanto na gurin sa wanda suka gabata ni ma kuma a yanzu insha Allah rabi muna tare da ku za ku ji na gurin mu da farko dai akwai wani an da ake kiransa wato Sardaunan matasan Gedawa mazaunin Fatakot wanda nake jiran sarauta a wajen sa wanda nake jiran sarauta a gurin sa matasan Geda sarautar nan fa ina jira sai ka bani ita wanda shi ma a farko wanda ba bagon alkawo ji naira 3,000 ya ba wazirin labaran naira 1,000 ba Musbahu 1,000 ba Aliyu 1,000 a karo na biyu kuma akwai Nuhu mazaunin Libya shi ma wanda ya ba dan Aliyu Zaki naira 1,000 ya ba wa autan mamman naira 700 ya ba Lagada naira 500 ya ba Aliyu naira 300 sannan ya ba Musbahu Kano naira 500 a kuma ci gaba akwai Alhaji Aliyu Ibrahim Kwaifa wanda Alhaji Aliyu Ibrahim Kwaifa shi ma ya ba Lagada naira 5,000 ya ba Waziri 5,000 ya ba Musbahu 5,000 sannan akwai Aliyu Ibrahim Kwaifa dai again wanda ya kuma dawowa ya ba wa Aliyu naira 2,000 wanda kuma ya ba autan bahagon mai takasara naira 2,000 ya ba Musbahu 2,000 sannan akwai Alhaji Shaibu Jidda wanda ya ba wa Yalan Arewa naira 5,000 ya ba wa autan mamman 5,000 ya ba wa Aliyu dan jarida naira 1,500 ya ba Musbahu Kano naira 2,500 sannan akwai Bello Computer Suya wanda shi kuma ya ba autan mamman naira 500 sannan akwai Alhaji Sabi Sokoto wanda ya ba Musbahu Kano naira 3,000 ya ba wa Aliyu dan jarida 2,000 ya ba Lagada naira 3,000 ya ba Waziri naira 2,000 sannan akwai Alhaji Bello mai blouse wanda ke garin mai na shi ma wanda ya ba da 3,000 ya wace a ba autan mamman 2,000 a ba Musbahu Kano 1,000 sannan akwai Sardaunan matasan Gedawa wanda ya ƙara dawowa Aliyu wanda kake neman sarauta a gurin sa sarautar ina jira yace a ba bagon alkawaji naira 3,000 wanda aka bashi sannan yace a ba wa Aliyu Muhammad to naira 1,000 ya ba Musbahu naira 1,000 wanda yanzu ma ina kyautar da sakon sa a hannunmu abu dai na ƙarshe kuma a wannan karan akwai Mubarak Gwanda wanda shine ba da shagon dunan bata je mu ba naira 2,000 wanda shi ma aka bashi wanda bidiyon yana nan shi ma dai bamu dora ba amma za mu sa shi insha Allah sannan akwai Yakubu Abubakar Sadiq Libya mai gari shi ma wanda ya ba autan mamman naira 20,000 sannan kuma akwai wannan Ya'u ta kai mutumin kirki shi ma wanda yayi kokari ya ba wa Musbahu 2,000 ya ba Aliyu dan jarida 2,000 ya ba wa labaran naira 2,000 to ina kyauta zaton dai a wannan kare dai wannan sune sakonni wanda suka gabata wanda aka bada sai sako na ƙarshe wanda wannan bawan Allah ya dawo yanzu
shi wato Saddaunan matasan Gedawa wanda ya zo a jiya da dare turo sako ya ce a bawa autan F5 naira 3,000 Aliyu Muhammad a baka naira 1,000 ni ma in ɗauki naira 1,000. To a takaice dai kun ji wannan sakonni a gurguje wanda muka gabatar muku da shi, wanda ni Musbahu Kano YouTube na gabatar da ni da abokin aiki na Aliyu Muhammad wanda muka gabata a wannan. To Saddaunan matasan Gedawa bara mu fara da kai, muna godiya da wannan abin arziki da kake mana da mu kanmu da kuma ƴan damban da muke tare da su. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara wa dukiya albarka da duk wanda yake aiko da sako, duka kowa da kowa da muka karanta sakonsa a nan wurin, kowa da kowa mune masa fatan alkhairi, mune masa fatan alkhairi, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara wa dukiya albarka, Allah ya sa a rabu da iyaye lafiya, Allah ya yalwata arziki. Malam Musbahu, Saddaunan matasan Gedawa nan gaskiya Malam Musbahu mu fa sarautar nan fada nan ina da ku. Wato kai baka hakura ba Aliyu Muhammad da wannan sarauta. Wallahi Saddaunan matasan ina jiran ka sai kai mun nadi. To Aliyu Muhammad a gurguje mu fara gabatar da wannan bawan Allah ma tukunna da shigo wasu cikin wannan. To masu kallo a wannan kamar yadda muka ga muku da farko a wannan shiri namu muna tare da wato autan F5 dan dambe daga bangaren Gurma da kowa san dai autan F5 jarumi ne a harkar dambe Malam Musbahu. Amma kafin mu zo ga tattaunawa da shi autan F5 na san akwai abubuwan da ya faru a mako ai. Za ka dan yi mana dan review abubuwan da ya faru a mako, misali kamar wasu dambaye da aka yi. Abubuwa wanda suka faru da yawa dai gaskiya masu kallon a gurguje masu kallon da sauraron mu mun gabatar muku da wasanni da yawa wanda ina ji wanda suke bibiyar channel din nan namu gabaki daya wanda suke jihar Nasarawa, kun gani wasanni wanda suka gabata sosai, musamman a Ajo wanda ya gabata ranar Lahadi wanda ya wuce dan Aliyu dan Shago. An yi wasanni masu ban mamaki masu sha'awa wanda ina ganin ku ne wanda ba su kalli wannan wasanni wanda muka saba a wannan channel namu. Dan Aliyu Muhammad ya sa, ni ma Musbahu na sa, duniyar damba ta sa, damban Najeriya ya sa, damban unlimited ya sa, duk wannan channel da kuke gani wanda suke garin wannan jihar Nasarawa mun sa wayannan wasa. Bayan haka a gurguje da abubuwa da muke cewa za mu dinga kawo muku wanda suka faru, to akwai dai abubuwa wanda suka dan faru a gidajen dambe wanda suke faruwa na abin mamaki da abin al'ajabi wanda muke cewa za mu kawo muku. To wasu duk kun gansu a bidiyo ba ma sai mun karanto muku saboda duba da yanayin lokaci a wannan lokaci. Aliyu Muhammad, yanzu zan baka dama a gurguje ka gabatar mana da wannan bawan Allah, shi ma kuma mu dan yi tambayoyi da mu tambayo masa sai mu dora abubuwan da za mu dora na sharhi da wanda za mu dora. To autan F5 abinda za mu fara, na san kai ba bako bane a wannan shiri namu, duk da cewa da yau ne kusan na farko da muka gaito ka wannan zaure, amma dan so kaiwa ka gaida masoya a na duniya masu kallon ka daga muryanka saboda duniya masoya su ji ka. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Masoyan mu da yan uwan mu da abokan arziki, muna kowa fata alkhairi ke cewa ta ce hajjatu na kasani ba shi ba bulatani ne ko. Muna godiya da abin da kuke muna godiya da kokarin da kuke muna. Allah ya sa mu dace, mun gode. Autan F5 akwai wani abu da na san kila ka san yan jarida ko? Insha Allah. Kamar mu da muke kawo muku labari muke dauko ku mu saka ko a yanar gizo duniya ta gani. Wai yan jarida suna da amfani a wajen yan dambe? Gaskiya ai a harkar wannan damben da muke in ba ku ba mu, kamar in ba ku ba mu ne, don duk inda za mu yi in ba ku kamar an yi cikin duhu ne. Ku muke yi ku nuna mu duniya, har duniya ta gane mu, har mu samu masoyan da ke son mu su ba mu alheri. Ku wuce ma kuna da amfani a wurin mu. Don duk wanda ya kawo magana wai yan jarida yana da amfani ne a bangare yan dambe, bai da hankali ne. Ku kuwa amfani wurin mu. To kaga Malam Musbahu, wannan magana ta autan F5 in ka auna ta da wata magana take faruwa a baya, ba za mu sharhi ma akan wani saboda kanmu da abu baya, amma na san mai hankali dai zai gane abin da autan F5 yake nufi ko ba haka yake faɗa. Mai hankali zai gane, kamar yadda yace duk wanda ma ya faɗa yace ba mu da amfani a wajen yan dambe, to kamar ma mahaukaci ne. Ba za mu ce mu ba za mu kira mutum mahaukaci din ba, amma dai za mu ce kamar dai to dai ya kamata a dan fuskanci abin da yake nufi. Gaskiya ne. Kuma Aliyu Muhammad, kamar a magana autan F5 da yayi, magana ce wacce zaka tsaya ka duba. Autan F5 ba zan manta ba, autan F5 mun game da kai a garuruwa da yawa, misali kamar mu ce lokacin da na shiga garin ku Kingwakwai, irin mugun damban da ake a Kingwakwai,
me ya hana duniya ba a sanin ana wannan damban? Rashin menene? Rashin yan jarida irin ku. To Masu nuna duniya ga irin abin da ake yanzu, irin bakin damban da ake a jihar Kebbi da lunguna da cikin ƙauyuka, kai da a ce da yan jarida ya kake hango wannan damban inda zai ci? Gaskiya to ni ba gaskiya zan ce da duniya ta nuna mu, don kasan ni wani daɗe ina yi kuma a can area da yake ba ire-iren irin na masu wayoyi ne wanda yake in ka kalla ya kai ne yawa to ire-iren su, amma kasa ai mun daɗe muna yi a can area ba yan jarida wanda yanda ke nuna mu. Sai yanzu da bayan ma da bayan nan da muke zuwa mu zo nan mu haɗu da ku ko ake nuna mu, amma ai yawan dan baban mu duk babu su, don kaga mun daɗe muna yi, don sai kwara ɗaya waɗanda ba mu buge ba, amma duk duniya ba ta gani ba ta sani ba. Sani ba tunda ba yake ba yanzu autan yabbe zuwan ka nan kana san kana da waya babba ko yanzu da garin da kai dambe yan uwa da abokan arziki ba sa kira ka sai sun ga damban ka a yanzu duk ai ba ma har waɗanda ban sani ba suna kira na suna cewa abinda aikin ka yana kyau kai da haka ne muna so haka nan muna godiya ga sanadi ana rayi kawai kai su don kuna nuna mu duniya tana gani. Amma kaga lokacin zan yi yayi kyau bai yi kyau ba duk ba zan ji ba gaskiya ne, don ba mai kira na gaya mun ga mistake din da nayi ga inda zan yi gyara in gyara babu su. Amma yanzu kaga duk inda na buga mistake wani na kira na ya ce min dambin ka ya amma wuri kaza bai yi kaza ba akwai ka gyara wuri kaza. gaskiya ne, kaga nan ma karuwa ce. to Musbahu bara mu tafi kan shirin kai tsaye. Autan yabbiyat kana dambe kuma na san zaka dan yi mana sharhi akan dambe ko da ba yawa. Autan yabbiyat wai shekarar Kano ma da haihuwa gaba daya? To gaskiya ni shekara na 17 da haihuwa gaskiya. To kai 27 yawa 27 a ce to 27 da haihuwa insha Allah. to 27 kana dan shekara na ka fara dambe autan yabbiyat? Gaskiya ina ganin na kai 15 dai haka ko na fara dambe. Dambe ka gada ne ko kuma dai haye kai? Ni garin dambe ne. Waye na kai ke dambe? Nawa ma kowa na dambe sai dai nawa wanda ya hito Garba ta lafiya. Ya kuke da Garba ta lafiya? Ni ubana ne shi, kokanin mahaifina ne. To ka ce kai jibi kuna da dangantaka da garkwancin da kenan? Da ni da garkuwa da manu. Do abin nan yan gida guda ne, family guda. Kaga su manu uban su kamar zama uban garkuwa wannan Garba yake. Ni kuma Garba zama ubana yake. A gane da muke. Shi Garba kanin ubana ne. Shi kuma manu gane uban manu su manu su garkuwa. Uban su kuma kanin uban Garba ne. A gane da muke. A gane gaskiya ne. Duk dai jini dai aka fito. Duk jini ɗaya muke. To yanzu autan yabbiyat malam Musbahu na san zaka tambaya autan yabbiyat to fara damban nan nasa menene yasa bai fara dambe ne kai? Na san zaka faɗo masa wannan tambayar kafin mu ni in to ai tambayar dama a wannan take dide da bayan mun dan tattauna da shi me mutane yanzu mu a wannan shigowa zauren nan namu da kai da yawa me wannan abu ne kai wanda ya fara baka sha'awa ka shiga kaga gadin da gidanku ne amma kaga kai ma ya dace ka biyo kai wannan abun? To kaga abin da ya zan gadon kai ya kamata a ce ka nuna ka gare shi kowa gaskiya haka ne. To ni dambe gado ne kuma ka gane da dambe ba shige ne ba, kuma tun da ina yaro na fara dambe tun na gida na yan unguwa muna yi ai ya kai ina ganin waɗanda ke fita, ina ganin bidiyoyi na wayoyin mutane, ina ganin bidiyoyin dan babansu yana bani sha'awa. Kaga to ai da wahalar gadi nake ta gida banza ina bugun yan uwa, ƙara in hito in je inda ya nemo suna ga bangaren kudu da arewa yawa da zamana a gida, tunda abin da ya zangado kuma a zo ana bugun yan uwa wanda suke jini daya ana bugun su, kaga ai ba karu ba gaskiya. Abin da tare a zo inda za a yi kowa na duniya ta ga kokarin mutum a zo a nema alheri, amma kana bugun dan uwanka ka baka da abokin wada sai dan uwanka wanda kake da shi kawai dan bai da shi yanzu an jima ku haɗu ku yi wada da shi don yan gare guda wanda kake nan gidan su nan gidan ku tsallake hanya ɗaya zaka tsallake ka shiga gidan su ko kuma kai to ka tsallake ka shigo gidan ku kana dan bai da shi mi kai. Autan yabbiyat da yawa an san cewa kuna yin dambe dama a junan ku kamar yadda ka faɗa a bangaren Guramada,
kamar yanzu yanda kuka fito duniya ta san ku kuma kuke fafata wannan wasa duk ake ganin kokarin da kuke idan kun koma gida haka hutu har yanzu kuna yin wannan damben ko kuma gabaki ɗaya yanzu wannan damben ya ragu ya zama duhun kai gaskiya yara suna yi su da a gida mu tun da mun riga mun ka fito ai da mun koma gida ko dai ana yi sai dai mu kalla don mun wuce wannan labar okay tunda ko kun riga kun fito yawa duniya take ciki to gaskiya ne to a wutan FBH lokacin da ka fito wa ya baka shawara ka fara fitowa damben bariki wato dambe ka baro gida gaskiya ba wanda ya bani shawara ni dai kawai shawarar da ta zo min ne a kaina don na je na kalli dambe ni a lokaci an kai ni makaranta a birnin Kebbi na je ina makaranta ranar aka shigo wani damben gasa aka yi a stadium lokacin su FBR aka ɗauko su waye su zagon Buhari ne su Kato Mai Kari ne su lokacin da muna makaranta muna wurin yawo sai mun ka ji an ce ana dambe ana sanarwa ana dambe za a yi dambe yau kaza to mun ka taso da yamma muka zo kallon dambe muka zo za mu shiga gidan dambe aka ce ba za mu shiga ba muka ce a muna da yan uwa ciki aka cewa su wa nace akwai FBH ciki a kira shi a kira shi aka cewa ya zo wani yaro ya ce dan uwan shi ne ina zuwa ya ce a wannan kanin shi ne a bari ya shigo aka bari na shigo muka kalli dambe ranar shi FBH sun ka dambe da Kato Mai Kari FBH ya buga Kato Mai Kari ranar ya samu kuɗi aka tashi gidan dambe ya ɗauki naira 1000 ya bani tun wancan lokacin ya ɗauki naira 1000 ya bani to kuma dama ina shawo abin to ya ɗauki naira 1000 ya bani gari ya waye za su yi na ƙara dawowa an ce ba zan shiga ba ya ce ka in ba aka bari in shiga don ina zuwa in zo gobe wata ranar damben zai tun da ya ga ina shawo tun da makaranta a kawo ne tsaya kan karatu na to ranar dai na biya kuɗin jikina na gate na shiga ranar kuma na shiga lokacin nawa na gate din lokacin gaskiya gate ana biyan naira 100 lokacin naira 100 ake biyan na gane to lokacin na biya na shiga aka yi dambe dai muka kalli dambe aka tashi to daga nan dai muna zuwa muna kallo su sun kauce su kai Kaduna mu kuma ni daga nan gida sai na wuce daga nan birnin Kebbi sai na wuce gida aka dawo da ni makaranta birnin Kebbi ni na birnin Kebbi aka fara dambe na baga mai wannan makera birnin Kebbi su zongo kawaka lokacin to nan wurin kallo na je a baga makera birnin Kebbi sai na yi dambe can na ga yara gara na ira wayanda ba su yi ni ba suna dambe sai na tsaya na yi dambe na samu kuɗi na kai dare na dawo sai malamin mu da aka kai ni almajiranci wurin shi sai ya buge ni da ya buge ni gari ya Allah ya waya kuma yamma ta kuma na ƙara kuma na je kuma na yi dambe wani dawo ya ƙara buguna har dai kwana 3 ina zuwa yana buguna ya ce to yaron nan dai ba zai tsaya karatu ba tun da dai ya buge ni don in ji tsoron bugu da kuma ya ƙara abin gari na nake tun da abin na riga na sa a raina bari ya mai da ni gida uwa ya dauke ni kai ni gida da ya kai ni gida an ka dauke ni aka kai ni ɗakin gari yanan ɗakin gari ne kwana 2 dai na dawo gida kuma na dawo gidan cin tsohon mu bai da lafiya yake cewa mai dawo da ni akai ni makaranta ba zan tsaya karatu ko saka zadi yana magana haka yana faɗa ya ce za a ɗauke ni a kai ni wani wuri sai aka ɗauke ni don lokacin ba ga ɗauka yana da wayan da za a kai ni dawo wuri ba ko ba a kai ni nisa da kuma duk inda yake kai ni ina ganin mutanen ina iya biyowa yanzu dan haka maida ni nan Kamba ina karatu Kamba dai aka fara dambe Kamba ina fara dambe Kamba kullum ina zuwa sai mu je mu ɗibo ruwa a nan bojiti haka mu zo a buɗe a bari mu shiga gate wai mu je a ajar ruwan da wayanda dan biske amfani da su to a hakan da sai rana ana kiɗi wani yaro na ga yaron nan karami bai hini ba ana kiɗi shi ne ce wallahi wannan yaron kai ina mai cewa ina mai na ce wallahi ya ko na ce riga ko kara babu hannu na kan nan muka dambe da yaron na bi yaron ina samu kuɗi abu ya burge ni kawai na tayi na wuce gida na je gida aka cewa mu dawo da ni yace babu aka ce to in shirya in ɗauki kayana ko da kuɗin mota ko ba da kuɗin mota zan koma ko kuma a samu inda aka kai ni don kama irin ran
asabar ran Lahadi ne a ce ran Monday za a maida ni to ina da kuɗi a jikina da kuma naji an ci su zungu suna magana Sokoto za a maida ka naji ana magana za a maida ni kuma su zungu sun ce Sokoto za su cewa za a je Dambe kuma akwai kuɗi a jikina kawai na tashi tun da daddare na bar gari na je birnin Kebbi na kwana gari Allah ya waye na wuce Sokoto to an fara Dambe kenan da lokacin na fara Dambe ina yi yau in yi gobe yi gobe to kuma gida ana nema na inda nake ba sai inda nake ba a lokacin ba a ganin yawa to kuma ni karmi ne ai nawa ba abu Dambe na lokacin ka san da ana daukar Dambe manya ne na yara ba lokacin to lokacin ni ba a daukar Dambe na don ba komai nake ba lokacin da ina yi gobe gida ana nema inda nake don malaman da aka kai ni karatu wurin shi duk ba wanda ya san inda nake to haka dai yau da gobe na je har na kai wata guda na je na dawo gida na je gida ya dawo da don lokacin banda wani ƙarhin da zan cewa in nemi kuɗi amma lokacin kuma a Damben da nake na fara samun kuɗi don ina walla masoya suna ɗan diyin ƙoƙari na ana kamanta na samu 15,000 ina zo gida da su na zo na bara gida an ci ba an sa kuɗi na ai ba Dambe aka ce ba karatu aka kai ni aka dai ka mu hada zo dai na hada haka mamanmu tana ba da hakuri ya cewa yaranci ne yayin hakuri dole in na wayo dole zan bari ka daina ba tana magana haka nan dai to dai ya kiyansa kuɗi na sai na ba mamanmu ne kwana ɗaya na biyu dai naga kamar za a maida ni makaranta ne kawai da dare na wuce ka ƙara guduwa kawai na koma Sokoto ka goma Damben a hakan dai na dai ta haka nan dai na da tsoho ya kama hada har dai ina zuwa dai nima ina zuwa gida in na zo in bada abin da na samu a ta faɗa haka nan dai ina bada hakuri imamu na bada hakuri to har dai haka na ce da Allah sai hakuri tun da Allah ya riga ya sa wani cikin wannan abu babu wanda za a yi don abin da Allah ya rubuta sai kai dole sai ka yi shi a dai taya mu da addu'a yankuri a kuma ne muna a wannan sa'a ga harkar da muke tunda Allah ya riga samu ciki an dai aka fara taya mu da addu'a dai ana addu'a haka nan yayi mun samu an samu irin 3,000 a turo gida an samu 2,000 a turo gida haka nan dai ana gani abu na ci gaba a watan FBA duk da lokaci na hararan mu kada mu cinye lokacin a lokaci guda a zira'ar Garba Taka Lafiya akwai wanda baya Dambe to gaskiya sai dai wanda bai fito ba gaskiya wanda kwata baya nada zare fa nake ma ko da a can a gida babu shi babu ba mu da ko daya kowa yana Dambe kowa sai dai wanda bai fito ba kuma mu amma area mu ba ma a garin mu ba area mu ba mu da wanda bai iya ba sai dai wanda baya yi ya iya amma ba zai ba okay gaskiya ne to Ali Muhammad su ba da yanayin lokaci zamu jiyo gare ka Ali Muhammad yanzu Ali Muhammad a cikin ɗan abubuwa wanda ka kalla menene wanda zaka iya ba mu labarin sa a gurguje ko guda biyu haka ko guda uku wanda masu kallo to kusan dai zamu iya cewa wannan abu ne wanda zaka dan ba mu labarin sa a gurguje wanda masu kallo za su gani su nishadantu da wannan abu to abinda dai zan iya faɗa shine kusan a wannan mako din zamu ci akwai Dambe guda 2 wanda zuwa 3 wanda ya dau hankalin yan kallo wanda akwai damben da aka fafata tsakanin Ilele da Garkon Yahaya daga bangaren Gurmada, Ilele daga bangaren Kudu, Garkon Yahayan Tarasa daga bangaren Gurmada. Sai dambe na biyu shi ma wanda ya dan dau hankali shine damben Bahagon Autan Mamman da wato Shagon Gundumi, sabon gundumi wanda shi Bahagon Autan Mamman kenan shi Bahagon Autan Mamman yana gani ya rena Sabon Gundumi, an ce hawo ne ma yake mafa ya yi rena Sabon Gundumi sai ga Sabon Gundumi ya masa zuwa daya ka gane to shi kun damban Bahagon wato shi Garkon Yahayan Tarasa da Ilele turmi dai akai to kawai sai shi Garkon Yahayan Tarasa ya dage hannu ya ce hannu ya tashi ba san kozo tare ko kuma me ya faru dan naga wata shiga da Ilele masa kakaf ana dawa sai ya ce hannunsa ya tashi kana ganin farmaki aka kai wata hari aka masa da zafi ya ji ba daɗi sai ya ce hannunsa ya tashi to ni dai a hasashe na sai na dubi ga
ne dubi ga ai ni da dai ban san garkon ya hantara su da ciwon hannu ba da ciwon hannu amma a wannan rana kawai sai na ji ta hannunsa ya tashi to alu ko a gurin ya samu ciwon to shine ba sani ba to wannan damban yana daga cikin damban da ya dan bani mamaki kuma ya dan dau hankalin mutane. Damban na uku a wanda ya ban mamaki shine damban da aka fafata tsakanin wannan yaro ba jamushan nan wannan gashi nan Najib a'a ba Najib ba damban Ushu shagon inda da shi autan FBN wani damban ne wanda ya dau hankalin mutane wanda in ka kalli damban da farko yanda shi autan FBN din yake ya bude wuta wai autan FBN kuma da karshe kawai sai na ganka a ƙasa me ya faru ne da kasa abu Allah ke yi abu Allah ke yi amma Ushu kai bari dai kawai ba abin da zai ci wai mangare ne ko tare ne wani tare ko mangare shi ma ya saboda aka yi ai shi bai saboda aka yi ba shi ma bai saboda aka yi ba kawai dai ga gane shi abu Allah ya daga ya ci sai ya kadala sai ya waru amma kai Ushu ko shi dai kai ka ga wani ihun da yake ya wai wani jin daɗi wai ya buyi ne wallahi Allah to kisa na noye ma ya kai na 6 ko na 3 ne kai da Ushu ba na dole a gaskiya ya yi kokari wallahi to na ga jinjina ka ji yaron da yawa kenan ka ji Ushu nan ba kala wahalar da ban bashi amma a banza yayin da baya Allah ya zai ba shi nasara biyu to ni abin da ba da mamaki abin da ba da mamaki masu bawo gidan kisa biye ma abin da ba da mamaki masu bawo da autan FBN da Ushu autan FBN da farko faka kai da ka san kai kamar zai cinye Ushu saboda dan ban ka duba ya kafa Ushu ma gaskiya ne Ushu yayi rawa dan kowa ma yana tunanin kowa bai dauka idai kawai na juya kawai sai naga wata FBN kan buhu ko shi duka Allah samu dace gaskiya ne ka sa ko dukan da muke ce ma Allah samu dace shine ne shine wannan duka mangare ne ko ko tare ne ko ko buhu ka taka kaza me ne to ni ma kaina ba sai amma inda aka buge ni ko sunan dukan kan kamar ga ni yanzu kace mai dangara ma inda aka buge ni ya don bayan gura ma bari mu san inda aka buge wani ba inda ni ji al'umma na tuno da masu kallon mu akwai na ci ku biyo mu bashi akwai wani babban labari wanda ya faru wanda nake so da ma zan gaya wa masu saurare da masu kallon mu masu kallon mu da yawa an ba ku manta ba akwai wani bawan Allah wanda ya dan samu lalura dai dan dambe ne babba wanda ake kiransa da shagon dan tagayi wanda ya dan samu dai matsala wanda yake adiye yake harkokinsa to Aliyu Muhammad bawan Allah nan kullun ka san abu ya zama kamar tattalin lalura haka kamar irin abu na hauka to bawan Allah nan kullun idan ya tashi zai fito daga gidan damba sai ya dauko buta idan ya dauko buta sai ya zo gindin masallaci sai ya zo ya zuba ruwa a butar sai ya daga ya sha ya tafi to akwai wani shi kuma irin ilimin kwankwamin abin da suka yi abin da suke abin nan in ya ji ishirwarsa zai zo ya cika buta ya sha ruwa ya tafi yasa to akwai wani mutum wani ustaz haka ne malin wanda shi kuma daga ya ga shagon dan tagayi ya zo gurin ya to zai sha ruwa tun daga nesa sai ya to da gudu aka ce sai dinga tayar shagon dan tagayi kai kuce tabi hada ibar ruwa aka ce wani zumin yana watsa shagon dan tagayi yana korarsa ya kyamasa kenan yana kamar kyamarsa shi kuma shagon dan tagayi abinka da wannan yau da gobe mutumin nan in yazo yana korar shagon dan tagayi yana tafiya to ya aka yi shagon dan tagayi tare mutumin nan yake ustaz shi ustaz din ustaz dai ya sha malin yana gindin ruwa ya ga shagon dan tagayi ya to yana har shagon dan tagayi hek kawai na kwar awaki wallahi shagon dan tagayi da ya riga mutumin nan hannu mai zarci da ya riga mutumin nan ji kake kas sai ga mutum a cikin malin sai ga usul ya nade wallahi na ga ma wa'anda dai suke gurin wasu da yawa suka ga ba za su iya tsayawa su daga wannan mutumin ba suka tsallaka titi dan akwai wazirin Mamuda a gaban sa aka waziri yake faɗa yake cewa shi kansa abin ya bai mamaki ya ce to ya tsallaka titi ya ga ba zai iya zuwa a fama da wannan bawan Allah wanda yake ta shi ka san shi shagon dan tagayi mutum ne wani iri kamar ba abin nan ashe yana kamar tariya yake Aliyu Baban yana tara wani abu shi yasa musu bawo kaga mutum ka kyamace shi ba kyau ba daɗi gaskiya ne kowanne mutum baka san irin baiwar da Allah ya masa ba
ko da ka gan shi dai yana abun nan haka. To abu na biyu kuma a kansa dai shi dai shagon dan tagayi. Shagon dan tagayi ka san akwai kamar wani daki wanda Alzuma yi masa a cikin gidan dambe nasa ne wanda yake zama, wanda kowa ma baya tunkara wannan dakin, shi kadai yake tada din shirgin kayansa haka yake zauna, wanda dai ba ko ce ma aka kai da kuɗi ka shiga dakin ka zauna ba za ka iya zama ba. To akwai Ma'azu jirgin leda wanda muka yi hira da shi, ba ma da suke hira ba, maroƙin nan. Wai jirgin leda ya ce an gama tayi daga dan ba suna kokarin sa abu na sai ga ma'aikata su yan sanda sai rututututu ana ta gudu. To duk da yawa mutane sun haura jirgin leda ya ga babu inda zai shiga ya sha, sai shige shagon ɗakin shagon dan tagaye. A'a da yana gudun shagon dan tagaye, wato idan wuya ta wuya ma kira ya shiga ɗakin ma ku ci sai ce da kansa ya ce shi a ranar nan da ya shiga kawai sai ya ga shi da shagon dan tagaye uwa ɗaya uba ɗaya. Sai ya ce shi sai ma ya shiga inda shagon dan tagaye ba shiga, sai ya shiga ya lafiya a nan gurin. Shi kuma shagon dan tagaye abinka da dan lalura haka, ya ga bako ya shigo kuma ya ga yan sanda da bundugu suna tafi waye, sai ringa cewa da yan sanda da ku zo nan da wani nan yana haka da hannu. Shi kuma ba a jirgin leda yana karkashin kujera dukan shagon da daga yake na jawo kama sai ai shiru shagon shi kuma shagon da daga ta yake kuma ina ne ku zo bara. Karshe dai har yan sanda suka shigo suna zuwa suka ga shagon dan ta gaye a tsaye yana ta abin nan, dai suka ga alamun dai da dan matsala, da suka dai leda suka hango jirgin leda a karkashin tsummokarai, sai suka fito da jirgin leda ko Allah ya taimake shi wanda ya fito da jirgin leda dai shi ma ya san jirgin leda, sai ce yau kai ne anan, yace to ina ne ba za ku ganni ba. To a wannan lokaci ne masu kallon da sauraron mu da jirgin leda da Allah ya sa musu ba komai ba dai yan sanda da suka ce ya hau babu da yazo ya tafi. To shi yasa ita rayuwa da kuke kallo, wato dai bala'i ya kai ka da wasu kallon mu dai kusan za mu iya cewa wannan shiri ne wanda muke kawo muku shi duk sati. Jiya ya kamata Alhamis ya kamata mu yi wannan shiri sakamakon ayyuka, kuma masu kallo kamar yadda muka ga muku wannan shiri ne wanda kofa abu da take ga duk mai son a tallata masa hajarsa zai kirawo mu ta lambobin wayan mu domin ko kuma interview wanda kana so ka faɗi ra'ayinka, shi ma zaka kira mu domin mu gaya maka a tsarin da ake yi, sai za mu iya kiranka ko ta wayar tarho mu tattauna da kai a irin wannan shiri namu. Kuma shiri ne Malam Musbahu wanda na gaya maka kofa abu take wajen tallata hajoji, duk wanda yake son tallata hajarsa kai ko biredi kake saida, kai ko gullisuwa kake saida, inda ka kawo mana tallan gullisuwa ka za mu tallata maka wannan, saboda shiri ne wanda ya karba hannun al'umma kuma yana mutane suna son wannan shiri. Tsarin dadawa a Aliyu Muhammad kamar yadda Aliyu yake magana da cewa akwai da yawa waɗanda Allah ya ba su basira, mutane masu kallon harkar wasan gargajiya, akwai shawarwari da suke so su bayar akan harkar wasa, to suna nesa. To idan Allah ya sa kana so ka bada wannan shawara, muna so ba mu kadai ba kuma masu gidan damba ba, wannan shawara ta ka dace wa duniya amfani a yanar gizo. Ka fito wani fili ne ake siya, za ka yi magana da mu, za mu gaya ma, za ka shigo mu tattauna da kai, ka bada wannan shawarwari da duniya za ta ji akan harkar wasan gargajiya. Ko da yaushe a shirye muke in Allah dan ka kira mu, ko kana nesa za mu haɗa conference, za mu tattauna da kai da ni da abokin aiki na Aliyu Muhammad a wannan lokaci. Malam Musbahu, akwai abu da muka dan sha'afa shine damban da za a fafata wato ranar Ladi din nan, za mu ce nawa ga wata kenan? Wato ranar Ladi 7 ga wata kenan. 7 ga wata a nan gidan damban Idris Bambarewa. Ajo ne wanda shi Idris din Bambarewa ya shirya wa yaransa, wanda kuma gaskiya akwai shahararrun yan dambe kamar dai kaga ga ma shi Autan Yabbe wanda kowa ya san adamansa baya jira shi Autan Yabbe in ya taka dambe ko ya fadi ne ko a fadi, gaskiya ne yawa baya jira a ce ana ta wani leke nan damben nan kaman ko ni in na daka zan iya irin sa, kaga amma shi Autan Yabbe in ya taka tsaya Aliyu Muhammad, naji ka ce ko kai ka taka za ka, akwai damben da kai amma ba Aliyu Muhammad fa ka san shi ba dan ba an ce da alamun daga mai kiba ake gane, ni dai zan iya yi amma kai ba za a saka kiba bane ai a to ba kiba ba ga dan ba kiba yana Autan Mamman bai dan ba to ka gani abun shi Autan Yabbe in ya taka dambe ka ga baya, to ga irin sa Autan Yabbe a gidan kaga akwai su Bagon Alkawoje, akwai su Ushu din shagon Inda, akwai ga su Autan Mamman din, ga su Bagon Autan Mamman kamar damban Autan Mamman ma da aka ce za a fafata tsakanin sa da Autan na Aisha, sannan kuma akwai damban Bagon Autan Mamman da shi Bagon Ali Kawoje daga bangaren gwana, dan wanda yake duka mai dauka hankali. Akwai damban Ilele, akwai damban wannan wato Rabe Bagon Ebola da Dogon Mamman wanda ya bar Gurma da ya dawo Jamus. Akwai dambaye dai masu zafi a gobe a ranar Ladi wanda za a gabatar da wannan wasa nan gidan Barewa da ke nan Marafa Yanya Antifa. Gaskiya ne. Masu kallo dai kanku bari a baku labari. Kusan karshe dai
kamar yadda kuka saba muke gaya muku muna sayar da shaddodi da kayayyaki da takalma masu kyau wanda ina ji duk wanda yake da WhatsApp dina yana ganin status dina da muke saki da kayayyaki akwai kuma maganin sanyi na akwai wani Allah jiya ma ba a Ali Muhammad wanda na manta ban karɓi lambar sa ba ya hakuri in ya ji mu nake cewa zan karɓi lambar sa in kira shi wallahi aiki ne yawa ban karɓi lambar sa ba sai sake kirawo ko yana ta WhatsApp sai kirawo za mu yi mishi magana za mu yi directing din shi inda za a kawo masa wannan maganin sanyi da duk wani abu da yake maraka na sanyi in Allah da in ka sha zaka waraka kuma ba tsada ne da shi ba naira 200 ne kanka za ta tsada ne da shi autan Abiyat a cikin minti 2 me zaka ce wa yan jarida game da irin wannan aiki da muke gabatarwa? Gaskiya ina muku godiya ne ina muku godiya da kokarin da kuke mana da irin daga mu da kuke a duniya tana kallon mu muna karuwa kuna karuwa don ai duk karuwa gaskiya ne kowa haka gaskiya ne muna samun karuwa da aga godiya muke muku don ba abinda ba za mu yi muku ba godiya ba gaskiya ne ba mu da abinda za mu ba ku gaskiya ne ba wani yake muke muku ba ku dauke daga mu kuna nuna mu duniya tana ganin mu gaskiya ne muna da muku godiya muna wa masu godiya muna godiya da abin da ake muna godiya da irin kokarin da masoya suke mana gaskiya ne mun gode to autan Abiyat muna godiya sai dai Musbahu akwai abokin mu na'am ba mu san ko ya baka sako kawo autan Abiyat ne Ali Muhammad kafin wannan akwai bawan Allah nan wanda ba za mu manta da shi ba wato dan Sokoto tambol dan Sokoto mun yi tuya mu manta da albasa gaskiya ne gaskiya tambol dan Sokoto wannan ai shine mu yana ɗaya daga cikin wanda bawan Allah nan ba abin da zamu ce masa sai dai mu ce Allah ai Musbahu ai shine mai sanadiyar zuwa mu nan shine sanadiyar zuwa mu wannan gari na jihar na Maraba jihar Nasarawa wanda muka zo muka camping a wannan gari kuma muka zauna alhamdulillah saboda wallahi bilal bawan Allah nan ina gida a lokacin ma yake cewa Musbahu baka samu ka tafi Maraba ba a lokacin nake cewa ina sa ran Allah da wannan satin na samu dan yanayi zan tafi wallahi shi turo min da kuɗin mota yace Musbahu gashi ka hau ga kuɗin mota nan bawan Allah nan ya bani kuɗin mota na taso har na to wannan gari saboda haka ba abin da zamu ce wa dan Sokoto da irin kokarin da yake akan ya za a duk ba Ali Muhammad fa kokarin fa da yake ta ya za a gyara wasan gargajiya ne a Najeriya gaskiya ne duk ba matsalar da ta faru kenan to bawan Allah nan ba abin da zamu ce masa sai dai Allah ya saka mutum ne mai ilimi in ka san ba za ka hada ilimi da rashin ilimi gaskiya ne ilimi da aka ce ga ilimi to ga ba a abin nan ba za ka hada ilimi ba za ka hada rashin ilimi da ilimi ba zai yi ba kaga shi mutum ne mai ilimi ya yi karatu yawa abubuwan da za su zo su faru yana harshashen duk abin da aka ce za a yi shi ba rubutu ba waye ba tsari ba zai yi ba to yayi kokari gaskiya ba abin da zamu ce masa sai da Allah ya saka da alkhairi ga mu kanmu musamman a wayannan wanda muka zo muke gabatar da wannan program a koda yaushe ba abin da zamu ce masa Allah ya saka masa da alkhairi to amin ma to malamu suwa zamu iya cewa wannan shiri namu a wannan rana ya zo karshe sai dai masu kallo za ku bibiye mu an turo ma da kuli-kuli fa mutumin kai ya turo ma da sako ya san kai muci kuli-kuli ne na dauka ko aiko a watan biyar wani ai mutumin kai yanzu ya zama dan gari ai sai dai kai hannun har yanzu haka ya iya wari ya a wannan sa aure yake ai dan Allah man sarki ka dore hannun ka sai ke turo ma da kuli-kuli Ali yanzu ka manta ni kuli-kulin da yake wani an ce masa ni mutumin Zariya ya san kai muci kuli-kuli ne Ali yasa ko saboda in ban tasho da gurasa ai ni ba mutumin Zariya ba mutumin Zariya bane ai wallahi daga turo mun a aliwa ma ban gaya ma ba a gurguje ka san na to lokacin da zan zo nan Kano a lokacin da zan to Abuja sai na zo mota zan shiga sai aka ce mu saura guri daya a baya to nan gurin da nazo zan shiga sai naga gurin a matse yake Ali Muhammad sai na hango kuma kai ma Allah ya ma zubi kuma Allah ya min zubi ina daga abuna ko sai na hango gaba sai gaba kuma akwai wasu sirara haka dai mutumi sai nake tambayar wayannan sai ce su wayannan Zariya za a kai su yan Zariya ne za a kai su Zariya su bi sai nace ga ba Kano za ku sa dan Zariya a gaban mota sai nace ku yi shiru kar ku ce musu komai ku bada ku ga yanda ake sai suka ce to mu yanzu ya za a yi mu ce da wannan yan Zariyan su sako kai ka shiga gaba yana ce ni fa mai gidansu ne ka bari ka ga yanda za a yi suka ce to sun zara min ido wato Ali Muhammad ina zuwa gurin motar nan sai na zara idon ce kai sai dan Zariya ne ya kai zuro kai ce na'am sai na ce sako sai sa takalminsa sai sako sai ɗayan fa na ce kai kama ba zazzage ne ko ya ni ma dan Zariya ne ce sako kai ma sai sako sai da yana sakowa sai na ce ku yona haka suka yona sai na shiga gaban mota sai na zauna sai na ce kai wannan ne biki ba a cikin ku kai ne ki ba shiga baya sai ce to sai shiga baya kai kuma zo shiga nan kusa da ni suka zauna ku rufe kofa dai ba za mu tafi sai muka ja mota muka tafi
san dai ba su sani ba kaza kaza har sai da aka zo Zaria sun dauka wani police ne sai yake ce a'a da yake ce malam mun ga ka abin da nace to ni ba Kano mai gidanku ba ku bani a gaban mota ba a dora ba zazzage a gaban mota ka koma ba sai suka dinga dariya ai wallahi to ba komai da ce ai da ma kun ga ma za ku zo da gurasa musamman kai musu 1-0 kenan to ya za a yi ai da ba haka da ai to kaga shi haka abokin mu shi ma kulikulin da yake turo mun da gaskiya zaka ji da kulikuli ai shi ban da shi kai ta turo mun kulikuli man sarsabi Allah da annabi bai zai da kulikuli ga yan nan gwanka ta wasu kallo dai muna godiya da wannan lokaci sai dai musu ba sati mai zuwa wanda ba kula mu tattauna ne sati mai zuwa yake muku alƙawari dai duk sati zamu dinga kawo bako yawa daga tsofaffi da kuma masu lokaci duka dai wannan tunanin fa har yara ma zamu dinga gabatowa wanda su ma suke da kokari zamu dinga kawo su ma muna wannan program tare da su wannan shiri gaskiya Allah da sannan kuma akwai yan damuwa da suka daina kamar da muna ta tunanin idan mai yiwa ta yi muna tunanin Ashiru Horo zai shigo wannan guri namu ranar Alhamis ne dai shirin wannan mun dan samu wannan ne jiya ayyuka sun yawa ayyuka sun amma dai shirin da ranar Alhamis da zamu dinga irin su Ashiru Horo su Safiyanu Zaki su Sani Gidan dan Kande su duka dai tsofaffin nan Allah da lokaci da wanda Allah ya sa daidai da shirin da zai shigo a sati zamu nika sanar muku in mun yi confirming din zuwa mutum za wanda zamu zauna amma wannan shirin da wannan satin dai muna sa ran bakuncin shi Ashiru Horo insha Allah rabbi masu kallon mu Allah ya yi da rabo zai shigo to in kuma bai shigo ba zamu mai da muna ma sa ran mun tura masa takardar gayyata kuma ya tabbata mana zai zo din insha Allah rabbi to masu kallo za ku bibiye mu a wannan shiri a wannan tashoshi namu tashar Musbahu Kano YouTube da kuma Damban Mazaje TV sai yar autar tashoshin YouTube ita ce Matatar Gaskiya sai tashar Duniyar Dambe da Damban Najeriya sai kuma Dambe Sport da Dambe Unlimited duka za ku lalubi irin wannan shirye-shirye a wannan tashoshi masu kallo muna godiya da wannan lokaci da kuke bamu in Allah ya yarda sai kuma sati mai zuwa za mu karanto muku ko duk wanda kaga ya bada sako a ba dan dambe insha Allah rabbi in ka gaba mu karanta sakonsa ba to sai dai ko mun manta sai ya tuna mana da Allah ko mun karanta ba ga mun ba dan dambe ba to kila dan damben baya nan zamu kira shi ta waya mu tura masa wannan shine sako din insha Allah rabbi masu kallo muna gode da wannan lokaci da kuke ba mu mun gode assalamu alaikum